jikan Mike. Labbaiku. Wato Yara alher. labari ya zo. Na'am. Cewa Professor Isa Ali Fantami, babban shehin malami a arewacin Najeriya, Sheikh Malam Ali Isa ya janye takararsa da yake a jam'iyyar APC jihar Gombe ta gwamna. Kuma wannan ya kawo cece kuce da dama. Ban sani ba ko shawarar ka ya dauka na cewa akwai bukatar ya rufe kansa a daki ya tuna wa kansa irin nasihohi da yake yi a addinin musulunci wa al'umma. Wato abinda mutane ba su gane ba. Malami shi ke yi wa al'umma wa'azi. Haka zalika shi ma malami in ya kauce hanya ya kamata al'umma ta yi masa wa'azi. Musamman da irin wa'azukan da ya dinga. Ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya dawo da malam ya dawo malam ɗansa. Amma da malam an rasa shi. Ai malam an rasa shi. Da malam ya kwaci. Saboda yanayin ya shiga harka ta jarabawa da ba wanda ya fi karfin Allah ya jarabce shi da irin wannan yanayin kamar yadda hadisi ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka zo kana aikin yan aljanna sai ya rage zira'i daya sai kai aiki irin da yan wuta kuma ka shiga wutar haka kuma to saboda haka duk irin wayannan abubuwan in kaga mutum kuma wannan an baka wannan hadisi ne saboda me ka gane ko da yaushe imanin kai na bukatar ka jaddada shi saboda haka mu ba mu gano malam aljanna a cikin siyasa ba ba mu gano malam tsira a cikin siyasa ba domin siyasar da malam ya dauko ai halaka ce tunda malam ya ajiye tauhidi ya ajiye yakana ya ajiye duk wani abu da ya kamata a matsayinsa na malam ya dawo typical dan siyasa siyasa kuma ita ba za ka raba ta da abin da ya shafi wato ainihin ka gane irin yan faɗe-faɗe da irin sauka kamar yadda in ka kula malam da kansa fa yazo yake zullu iya za a ga bala'i za a ga musifa za a ga taba ganin irin ta bayani saboda haka kaga duk an shigo siyasa kuma wato dan baba babban matsalar shine mu abin da muke guje malam na rantse da girman Allah duk ran da malam ya zama gwamna misali to kaga dai an rasa shi addinin musulunci abin da nake nufi da an rasa shi addinin musulunci maganar koyarwa babu maganar nasiha da hutuba ta addinin musulunci a matsayinsa na malami da ya saba ya shiga masallaci ya tafsiri daga saboda engagement da yake kan gwamna dole lokacin da zai bashi dama da an ce malam ya zama candidate ka fahimce ni ko kuma ya yarda a shiga primary election ba a dubbin da zai hana mu fito mu kira ga masu annur mos cewa su gaggawar sutale malam daga limanci gaskiya ne inda ya karba kenan ka fahimce saboda me watakil inda kowa yana fahimtar malam yazo yana wa'azi za a dawo kallon malam a matsayin ya mai da gurin mambarin siyasa gaskiya ne duk magana da in yi magana akan mutane sai a ce habaici ya zagi wanda ya ga dama ya zagi wancan so saboda haka wanda ya ga dama amma malam wannan abin da kai na janyiwa wallahi mun ji daɗi kuma mun ji murna ta da jin daɗi an dawo da malam ya zama da an rasa malam saboda haka kamar yadda malam yake faɗa ya ƙara sa kilif ɗinsa ya ce ɗan siyasar nan ya zauna a siyasarsa mu malamai mu zo mu rike Allah aikin Allah mu na kada malam ya zama garbati ai yanzu ya riga ya gane ya da malam dan sa in Allah ya so da kuma malam zai kiyaye alhamdulillah muna fata in Allah ya yarda malam ba zai shiga wannan halaka ba da karfin ikon Allah